ana kiran shi kariyar baki. Da Hausa ana kiransa canwu kenan, canfu. Abin rufe baki. Abin rufe baki. Wata abin rufe fuska. Ake kira zan kira shi ba. Don Allah ku tuna min. Facemask. Takunkumi. A Hausa muna kiransa amawali. Muna kiran shi amawali. Takunkumin fuska. Saboda yaduwa a kuriya yaduwa wannan cuta take fama da a duniya gaba ɗaya. Sawa ne saboda mu kiyaye kanmu. An ba mu doka mu sa shi saboda cutan corona. Saboda coronavirus. Ciwon corona. Corona. Saboda ciwo na zamani. Na sa saboda in kare cutar coronavirus. Na sa shi don in kiyaye cuta. Shugabannin kasa sun ba da umarni akan coronavirus cewa kowa ya amfani da shi don ya kare kansa. Dalilin corona ba zai shi. To, mu dai a Hausance gaskiya ba mu san me sunanta ba. La. Kai. Gaskiya ban sani ba. Coronavirus da Hausa wallahi na manta. Coronavirus. To, idan ba ni sunan da na sani coronavirus na sani. Mina ce mai kai faɗa min. Corona. Ciwon zamani. Ciwo na zamani. Cutar zamani. To kenan ta zama mura kenan, cutar numfashi. Corona muran makoko kenan ko? Coronavirus da Hausa muna kiran shi ciwon mashaƙo. Muran ba shaku.